Yo, assalamu alaikum, an bin binaya. Wasu yawanci suna tambaya suka ce ta yaya zan turo picture, image a WhatsApp kuma quality ya dawo kilobyte kuma quality ya zama blur. Ya ka ce maka quality da gan shi ya zama quality image ya zama portrait, quality ya zama back quality, ko ana so a yi editing kaga ba je taba yiwa ba, ko kuma na dauko hoto ana ina so in tura hoto a Photoshop a wani kasa ko me right now ta nake so da yi hoton quality sa ba je ragu ba. In da ka turo hoto a WhatsApp kuma quality sa baka so ya ragu, shine zaka shige inda zaka ga zan shiga nan haka ba tare da ka sha wahala ba. Quality hoton ko inda yake a wayanka haka shi ma zai yi appearing abun da kake so ka tura inda yake quality 100% quality yana nan. Jim ko kalla wannan video da zan yi.